بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In uwa barkamu da sake saduwa a wannan dandali namu na ilimi fitilar rayuwa academy, wanda ni Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa akan darussa daban-daban. Dan uwa kuma da ya karfafe muka fara wannan aiki Muhammad Sani Bello, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan shine darasin mu na physics karo na 15, kuma a yau topic din da zamu kalla shine machine. Abin da ake nufi da machine suka ce the term machine simply means any device we use to ease our work or simplify our work. Duk wani abu da za ka yi amfani da shi ya sauwake maka aiki sunan shi machine. Misali, in ka ɗauki plier za ta iya katsa maka waya ko ta ɗaura maka noti wanda da hannunka ba ka yi suka iya yi ba. Kamar wheelbarrow, sai ka ɗora buhun siminti guda 3, 4, 5 ka tura, amma ba za ka yi ɗaukansu a kanka ba. Kaman bottle opener, abin da ke buɗe murfin kwalba da dai sauransu, dukansu mashin ne saboda suna making our work easy. Sannan mashin kuma ana raba shi gida biyu, akwai complex machine akwai kuma a simple machine. Wa'annan da na faɗa, plier, wheelbarrow, bottle opener, su ake ce ma simple machine. Complex, in aka ce complex shine wanda yake an kera shi da ilimi mai zurfi wanda ba saukin yake da shi ba, kamar jirgin sama, kamar mota, kamar computer, dukansu ana kiransu complex machines. So amma mu a wannan mataki na secondary school kawai za mu karatu ne akan simple machine. Kowane machine yana da waɗansu sifofi ko kuma yana da waɗansu wurare a jikin shi guda 3. A wuri ɗaya muna sa ƙarfinmu don mu sa mashin ɗin yi aiki, wannan ƙarfin shi ake kira effort. Sannan akwai kuma yadda muke sa shi load, abin da muke so mu sarrafa ɗin kenan. Misali, in ka ɗauki buhun masara ka sa a wheelbarrow, wannan buhun masaran shi ne load ɗin. Kai kuma inda ka riƙe hannun baran kana turawa, nan ne effort ɗinka. Sannan akwai wani waje da ake ce ma fulcrum. Fulcrum shine wajen da aka riƙe shi wannan mashin ɗin. Idan muna so mu gane haka, ga misalai. In aka kalli wannan kamar plier ce, plier nan kowa ya san hannu biyu gare ta. Abinda muka rike a nan shine load ɗinmu, nan kuma su wa'annan hannaye guda biyun an sa noti an ɗaure su a nan, shine fulcrum ɗin. Sannan mu kuma a nan muna sa ƙarfinmu, shine effort ɗin. Haka ma scissors, ga inda ake sa load, abinda za mu yanka, wannan pin ɗin ko notin da ya haɗa su shine fulcrum, nan kuma inda muke sa hannunmu nan ne effort. Haka ma wheelbarrow, nan wurin da tayan take juyawa nan ne fulcrum. A nan cikin body da aka sa nauyin buhun masara ko abin nan siga ko ma menene, nan ne load. Hannun kuma mu da muke turawa shi ake ce ma wurin karfin da muke sa sunan shi effort. So machine, simple machine kenan ya kasu kashi biyu. Akwai wanda muke ce ma lever machine, akwai kuma inclined plane machine. So yanzu za mu tattauna akan lever machine. Menene lever machine? Suka ce lever is defined as any rigid body, duk wani abu wanda yake mai karfi wanda ba za ka tankwara shi ka lankwasa shi ba, kamar inda wannan karfin scissors ko karfin plier ko na wheelbarrow din nan. Pivoted, ma'ana supported, wurin wanda aka rike shi at a point a wani waje called fulcrum. Kamar yadda na ce, a nan aka rike hannaye biyun nan ne fulcrum, nan ma nan ne fulcrum. Inda aka rike tayar tana juya, nan ne mene fulcrum. Aka ce effort is applied at one point, a nan da nan da nan duk muna sa effort ɗinmu ne, to overcome the load at the other point. Nan kuma shine load ɗinmu, nan wurin shine load, wannan shine load. So duk wani simple machine da ke da wa'annan wurare 3, wajen da aka yi supporting ɗin shi, aka yi pivoting ɗin shi fulcrum, da inda za a sa effort da inda za a sa load, sunan shi lever machine. So ga misalai na riga mun gani already: wheelbarrow, hammer ta cire kusa, scissors da sauransu, dukansu they are mene lever. To idan kana so ka gano wai machine din nan yana taimakon ka ne ko yana baka matsala ne,
mun ce mashin dama shine duk wani abu da zai sauwaka mana aiki. To idan kana so ka gano kowannen mashin din naka yana sauwaka ma ko bai sauwakawa, sai ka je ka samu abin da ake kira mechanical advantage. Menene mechanical advantage? Muka ce is defined as the ratio of the load to the effort. Ma'ana mechanical advantage MA is equal to load, total nauyin da zaka dauka, all over effort, da karfin da zaka sa ka dauke shi. Misali mu sa buhun siminti guda 5 anan, mun san kowanne 50 kg ne, so biyar kaga ya zama 250 kg. in kai multiplying din shi da G sai koma 2500 Newton. Wannan shine load din mu. To wani force nake bukata in sa kafin ya daga wheelbarrow nan tura ta, shi kuma shi ake kira effort. To sai mu ce load din divide by effort, shi zai baka mechanical advantage. Shi mechanical advantage din shine parameter, shine manuniyan da ke nuna maka ko dai mashin din yana making our work easier or not, ko yana sauke mana aiki ko bai sauke ba. Duk lokacin da ka samu mechanical advantage ya zama yafi daya, to lalle effort din da kake amfani da shi bai kai load din ba, to mashin na taimakon ka kenan. Amma idan ka samu mechanical advantage ya zama daya 1, ma'ana da load da effort iri daya ne, to mashin bai cuta bai kuma taimako, ba yabo ba fallasa. Amma duk lokacin da ka samu mechanical advantage ya zama less than 1, 0 point something, so wannan yana gaya maka cewa effort din da kake sawa ya load din da kake daukewa, therefore mashin din bai taimakon ka kenan, yana kawo maka ma matsala. Shi wannan mechanical advantage bai da unit. Dalili load is in Newton, effort ma is in Newton, so Newton zai kashe Newton, kun ga babu unit kenan. So sai kuma abu na gaba shine velocity ratio. Duk lokacin da kake operating any machine, ka san effort ɗinka yana motsawa, shi ma load ɗin da kake overcoming ɗin shi ma yana motsawa, kamar tura wheelbarrow. Idan kana tura wheelbarrow kai kanka dole kai tafiya, therefore akwai distance ɗin da effort ɗinka ke moving. Shi buhun masara ko na siminti da ka ɗauka a cikin wheelbarrow shine load, shi ma duk inda baran ta je ai ya je kenan, shi ma akwai nashi distance. To sai muka ce velocity ratio of machine is defined as the ratio of the distance moved by the effort to the distance moved by the load. Ma'ana velocity ratio is equal to distance moved by your effort all over distance moved by the load. Wannan an yi kuskure, an sake sa effort. Distance moved by load shi ake kira mechanical velocity ratio. Kuma mu sani distance na effort is in meter, shi ma distance na load is in meter, therefore meter zai kashe meter, bai da unit kenan. So abu na gaba shine efficiency din machine. Shi efficiency of machine is defined as the ratio of the work output, that is work done by the machine, to the work input, that is work done in operating the machine, and it is usually expressed in percentage. Abinda ake nufi in kana so ka sami efficiency din machine, abinda ake nufi da efficiency kamar da Hausa zamu iya cewa ingancin shi machine din. Misali ba inganci na saurin lalacewa ko rashin saurin lalacewa ba, a'a irin energy da kake sawa yana fitowa ko yana sa maka kai asara energy da yawa. To ga formula din, work output all over work input, kuma ana expressing din shi in percentage ne, sai mu ce times 100%. So daga nan ne zamu sani ba wani mashin a duniya da ke da efficiency da ya kai 100%. Ko da yaushe sai an yi losing, sai an yi asaran work din da kai inputin, therefore output ba zai zama equal to input ba, so ana samun ƙasa da 100 ne percentage din. Amma mutuna tunda mun ce work output, sai ka ce work output shine shi load din da ka dauka times distance din da shi load din ya moving. Work input kuma shine effort dinka times distance moved by your effort. So ashe zamu iya cewa efficiency is equal to load times distance moved by the load all over effort times distance moved by the effort times ita dai wannan 100%. Sai mu tuno definition din mechanical advantage shine load over effort, wannan guda biyu, load over effort, sai na sa mechanical advantage. Yanzu ina da sauran distance moved by load all over distance moved by effort, amma ku tuna velocity ratio distance moved by effort ne a sama all over distance moved by load, to ashe wannan ya zama reciprocal din shi, ya zama 1 over velocity ratio times ita wannan 100 din. So yanzu I can say zan iya cewa efficiency dina
shine mechanical advantage a sama over velocity ratio a ƙasa times 100%. So ashe yanzu ga formuloli guda biyu mun iya samu. Za mu iya yin amfani da wannan cewa work output all over work input, sannan kuma za mu iya cewa velocity ratio is equal to mechanical advantage all over, efficiency is equal to mechanical advantage over velocity ratio times 100%. In mun ga dama ma za mu iya cewa power output all over power input, ba lalle ka amfani da work ba, saboda mun san cewa shi power ai work over time ne, to tunda time din da iri ɗaya ne za ka iya canza shi from work ya koma mene power. To abu na gaba shine abu da muke ce ma pulley. Shi ma pulley din nan dai lever ne, aka ce is also form of lever. It is made of a wheel with a groove rim. Gashi gargara ne wannan kamar yadda kuke gani, kuma gargaran yana da rami a tsakiyar shi inda ake sa rope, that is where in which the rope passes, igiya ake sa a cikin wannan ramin. It is mainly used in raising load to certain height, especially during construction works. Mun fi amfani da wannan pulley din lokacin da ake aikin gini, sai ka zuba kaya a cikin nan, ka ja igiyar nan kana ƙasa, shi kuma wannan kayan ya ta yin sama har ya je inda zai je, mai saukewa ya sauke, ka sake dawo da shi ƙasa. Muka ce pulley can be single or block and tackle, which consists of many wheels. Akwai single pulley kamar inda ko ga wannan gargare kwaya ɗaya ne, kuma shi ma single pulley ɗin kala biyu ne. Akwai wanda muke ce ma single fixed pulley, akwai kuma single movable pulley. Ita fixed a ma'ana a kafa yake a waje ɗaya, wannan an ɗaura shi ne a wuri ɗaya. Misali a can saman gini inda kake so ka dinga jan kayan kai, za a ɗaure wannan gargaran, sai a sawo igiya ta shigo, a haɗa ta da shi wannan abin da yake shi ne container da ake zuba kaya. Kai kana nan kana ta ja, shi kuma wannan yana ta yin sama. To shikenan akwai, in muna so mu samu mechanical advantage in wannan system din, abinda za mu ce shi ne effort din da kai applying nan daidai yake da load din da kake overcoming, saboda to every action there is equal and opposite reaction. Kana sa effort downward, shi kuma wannan load din yana tafiya upward. To shikenan idan ka ce mechanical advantage is load over effort, kuma mun ce da load da effort are equal, so shikenan mechanical advantage ɗinta ya zama equal to 1. Abinda ake nufi, ba ta making aikin ka ya zama wani mai sauki, ba kuma ta ƙara maka aiki. Ashe baya taimakon mu kenan kamar yadda zamu iya gani, amma in reality yana taimakon mu, saboda ya hana ka tattaka matattakalan bene ka je kai kayan. Kana daga ƙasa za ka ja wannan igiyan, kayan ya tafi sama a sauke, kana daga ƙasa ka sake sakinta ya ƙara tahowa ƙasa, ƙara mai lodi. Therefore ashe dai yana taimakon mu din, duk da mechanical advantage is equal to 1. To sai kuma ɗaya single din, amma ana kiran shi single moving pulley ko kuma single movable pulley. Ma'ana single pulley gargare kwaya ɗaya ne, amma fa yana tafiya tare da load din. In kun kalla a nan ga inda ka ɗaure igiyan a can sama, shi wannan gargaren gashi nan an sa mai wata waya wadda ta rataya jikin shi container da ake zuba kayan. Kai kuma mai ja, kai ma kana can sama. Idan kana jan wannan, shikenan gargaren nan shi zai dinga zagayawa a jikin igiyan, da load da gargaren suna yin sama. To shi kuma a wannan in muna so mu samu mechanical advantage din shi, abinda zamu ce shine, kun ga idan ka ja wannan da effort E, nan wurin da aka daure shi ma zai creating the same effort E. To idan ka kalla, idan ka sa 10 newton ne anan, wannan zai kawo maka taimakon 10 newton, ya zama total kana da 20. To ashe duk lokacin da kake da load wanda yake ya kai 20 newton, effort din da zaka yi applying kawai rabin shi ne 10 newton, saboda wannan ƙarshen igiyan zai create maka another reaction. To every action there is equal and opposite reaction. Sai mu ce to ashe yanzu load is always 2 times effort kenan. So mechanical advantage, which is load over effort, ya zama 2E over E. E cancel E, muna da mechanical advantage of 2. So kun ga wannan karara ya nuna mana tunda mechanical advantage ya wuce 1, ashe mashin din yana sauwaƙe mana aikin mu. Har ila yau shi ma yana da wannan amfani na cewa ba sai ka ta hawa matattakala kana sauka ba, kana daga can sama za ka yi ta jan igiyar ka, kana saki, kaya na sauka, igiyan na jawo maka shi sama.
to idan muna so mu nuna wannan kamar a zane inda mutane za su fahimta, wannan shine single fixed pulley, gashi gargaran an kafe shi a sama, ga mutumin da ya rike igiyan yana ja, a nan ne effort din shi yake, a nan ƙarshen kuma gashi mun sa load, shi abinda muke so mu ja shi tafi sama. Shi kuma wannan kun kalle shi single pulley ne amma kuma is movable, saboda ga inda muka daure igiyan mu nan, gashi gargaran a nan wajen ga abinda muke so mu ja. Kai kana can daga sama kana ja, sai ya zama da pulley din da kayan naka duk sai su tafi sama su je su same ka. Wannan hoton ya dan ƙara mana bayani ne. To sai kuma na biyu, dama mun ce akwai single pulley akwai kuma block and tackle. Me ake nufi da block and tackle? Shine system, wani tsari da ke da gargaraye da yawa. Akwai block guda biyu, akwai block na sama gashi ga kuma block din ƙasa, sai a sa ma kowanne number of pulleys. Kamar anan kun kalla pulley guda 3 ne a na sama, pulley guda 2 ne a na ƙasa. A jikin wannan block din ƙasan muke daura load din mu. Ga igiyar nan za ta bi ta kan kowanne daga wannan gargaran. A ƙarshe dai muna so bakin igiyar ya dinga kallon ƙasa ne, kana ja sai wannan abin ya dinga tafiya sama. To abinda za mu lura da shi shine duk lokacin da ka ja wannan, misali aka ja shi ya tafiyan 1 meter, ba zai taɓa yiwu a ce wannan ya ɗaga 1 meter ba. A'a, za ka duba number of pulleys, gargaran guda nawa ne, guda 5. To sai sun ƙara maka, sun raba maka distance times 5. Therefore, distance moved by your effort is always a number of many pulleys din. So therefore, sai muka ce velocity ratio irin wannan za ka kirga number of pulleys ne. Kamar nan guda nawa ne, muna da gargare guda 5, to velocity ratio din ya zama 5 kenan. Kuma a SSC sukan kawo question su ce ka zana block and tackle with pulleys guda 4 ko guda 5 ko guda 6 ko ma guda nawa ne. So inda ake yi, mu dauka yanzu an bamu mu zana block and tackle mai pulleys guda 5. Kai za ka zaba, ka iya sa 3 a sama 2 a ƙasa. In ka ga dama biyun su koma sama 3 su dawo ƙasa. So abu na farko da za ka yi, duk inda kake da pulleys wanda suka fi yawa, to sai ka daura igiyanka a jikin block din inda ba su da yawa. Kamar inda muka daura shi nan, sai ya fara hawa pulley na nan tunda anan suka fi yawa. Da igiyan ta dawo sai ta hawa na ƙasa, ta tafi ta ƙara hawa wannan, ta zo ta hawa wannan na ƙarshe, sannan sai ta hau shi ma wannan na ƙarshe, sai bakin igiyanka ya dinga kallon ƙasa. Abin da za mu sani, idan da mai guda 6 ne ba, in mai guda 6 ne, ko da yaushe abin da muke so sai mu ce 3 a nan 3 a nan. Sai ka duba yaya za ka sa igiyar, a nan za ka sa ta fara hawa wannan, ko a nan za ka sa ta fara hawa wannan, so da a ƙarshe bakin igiyan ya fito ƙasa. Idan iri ɗaya ne, fitina nan 3 nan 3, to still za ka ga shi ma za ka fara sa igiyan a na saman ne, saboda muna so ta hau pulley na ƙarshe na sama ne, don bakin igiyan ya dinga kallon ƙasa. Amma kamar yadda kuke gani a wannan hoton, za mu ga kamar su pulleys ɗin an jera su ne haka a tsaye, ga ɗaya ga ɗaya ga ɗaya. In reality ba haka bane. Wannan shine inda block and tackle yake. Nan ko kalla, ga block ɗina na sama, ga block ɗina na ƙasa. Kun ga pulleys ɗin nan guda nawa ne, 1 2 3. Kun ga dai a mene a jere suke, ba wai a tsaye ba. Nan ma muna da pulley 1 2 3, su ma a jere suke, ba wai a tsaye kamar inda muka nuna su a nan wajen ba. To abu na gaba shine classes of lever machine. Mun dai san lever machine shine duk wani machine da yake da fulcrum, yake da point inda ake sa load, yake da point inda ake sa effort. To sun an raba su into gida 3. An raba su gida 3. Akwai wanda muke ce ma first class lever, akwai second class lever, akwai kuma third class lever. Menene muke amfani da shi mu iya raba su, mu ce wannan shine first class, ko wannan shine second class, ko wannan shine third class? Muna duba position, wurin da ake sa fulcrum, da wajen da ake sa load, da wurin da ake sa effort. Shi first class shine fulcrum a tsakiya yake, load yana ƙarshe ɗaya, effort kuma yana wani ƙarshen. Misali a cikin abin da muka bada, kamar scissors, kamar plier, wannan shine muke kira first class lever. Fulcrum shine na tsakiya, da load da effort na end shine misali kamar scissors, kamar plier.
a irin wannan ko da yaushe da mechanical advantage da velocity ratio za su iya zama equal to 1, za su iya zama less than 1, za su iya zama greater than 1. ya danganta da ina muka aje fulcrum din ne. Idan da zaka jawo fulcrum ya matso kusa da load, zaka kana da tsawo zuwa mene effort kenan, to anan velocity ratio ya wuce 1, mechanical advantage ma ya wuce 1. amma idan ka dauko fulcrum ya tsaya a tsakiya, nisan daga nan zuwa nan da nan iri daya, to velocity ratio is 1, shi ma mechanical advantage is equal to 1. amma da zaka dauko fulcrum ya dawo kusa da effort, to anan ne velocity ratio ɗinka less than 1, mechanical advantage less than 1, machine din ma'ana baya taimakon ka kenan. To sai kuma second class lever machine, shi kuma anan load ne a tsakiya, fulcrum na end, effort na end. babban misali na wannan shine wheelbarrow. muka kalli wheelbarrow, inda aka daura gargaran nan mun ce shine fulcrum a karshe yake, load kuma shine body inda muke sa nauyi, sai kuma effort yana hannun inda muke rigewa. shi kuma a wannan da mechanical advantage da velocity ratio ko da yaushe dai a greater than 1. so ashe wannan irin mashina ne da ko ta yaya kai amfani da su sai sun sauwaka maka aikinka. to sai kuma third class lever machine, shine wanda shi kuma effort ne a tsakiya, fulcrum yana nan karshe, sannan load yana daya karshen. misali shine sugar tongs, kun gan shi idan za a dauki irin shiga mai iyali kwaya-kwayan nan, saboda kada disease ya kama ka idan kai mala'u ne dan gayu, shikenan sai ka dauki wannan sugar tongs ko rike shi ma da ku kalla wahala ne, tsakiyar za ka rike, sai ka je ka dauko sugan sai ka sa a cikin kofi, saboda ƙarya ka wahalar da kanka. so therefore ko da yaushe shi third class lever machine, kun ji ma sunan shi dan third class, ko da yaushe mechanical advantage din shi da velocity ratio din shi a less than 1, ma'ana ko da yaushe shi wahala yake haifarwa. amma saboda ka sama kanka ƙarya a rayuwa, wai kai ba za ka taɓa shugan da hannunka ba kada disease ya kama ka, to sai kai amfani da shi ka sha wala. good example shine sugar tongs, kamar kuma fishing rod, sandan da masu yin su suke amfani da ita ma third class lever machine. to mun gama da lever machine, sai kuma inclined plane. inclined plane shine wani abu da ake dogara, kamar misali a ce nan katako ne, sai ka jingina shi a jikin wani abu wanda yake yana da tsawo daga ƙasa, ka ɗauki wannan abun gaba ɗaya kai tsaye ka ɗora shi a ciki zai maka wahala, to sai ka sa shi ta kan wannan katakon kana gungura shi a hankali har ya zo ya hau kan abun. so kun ga sai ya zama abin ya fi sauƙi kenan. to sai mu ce yanzu intanet na ja shi tun daga nan har ya zo nan kafin ya hau cikin abin da nake so, sai in ce to tsawon wannan falankin ko kuma dandamalin da ya bi shine L length din shi, shi ko actual height din shi daga ƙasa zuwa can nan shine H, kuma ko da yaushe wannan L din ta fi wannan H din, ma'ana za ka yi moving with effort ɗinka longer distance, amma dai height din ya bai kai wancan ba, amma za ka samu sauƙin yin aikin. da a ce ka ɗauke shi can cak daga ƙasa ka ɗora shi a nan, ya fi maka sauƙi ka biyo da shi ta kan nan. to mun sani cewa velocity ratio is equal to many distance moved by the effort, which is the length of the plank, all over distance moved by the load, which is the height din da ake so a kai shi. sannan kuma wannan angle din da ko da yaushe akwai angle between the horizontal and shi falankin da ka jingina koma menene ne sunan shi theta. ku sani cewa idan na ce opposite over hypotenuse zai bani sin theta, ma'ana sin theta is equal to h, shine opposite ina, over hypotenuse shine length, ni kuma na ce velocity ratio is length over h, kun ga ashe wannan is reciprocal din shi kenan. to velocity ratio is always equal to 1 over sin theta. ashe yanzu da za a ce min a plane is inclined, an inclined plane has an angle of 30 degrees, kawai sai in ce to ina neman velocity ratio sai in ce is equal to 1 over sin 30. sin 30 kuma mun san 0.5 ne, 1 over 0.5 it means za ka samu 2 kenan. idan muna so mu nuna shi kamar a hoto, gashi mota ce wannan, ga wani kaya a ƙasa ana so a ɗauka a ɗora a bayanta, amma kayan yana da nauyin da ɗaga shi zai maka wahala, sai ka jingina wani abu haka kamar falanki, sai ka yi ta tura abin ta kan nan har ya zo ya shiga cikin mota cikin sauki. kun ga B din nan shine height ɗinta daga ƙasa, shi kuma tsawon wannan shine distance and effort ɗinka zai ta moving. so wannan shi ma we call it machine. dalili mun ce machine dama duk wani abu ne da yake making work din mu easier,
to shi ma ne yana making work din mai easier. Sukan yi amfani da irin wannan idan za a loda dabbobi a motoci, kamar misali idan kana zuwa filin polo inda suke kawo dawakin su ko filin sukuwa, za ga dokuna ana zuwa da su a manyan motoci ne kamar trailer da sauransu. Kowa ya san ba inda za a yi a ce mutane mi kama mu dora doki a mota, ba zai ma yiwu ba ne. To abin da suke sai su yi wani tudun kasa mai inclined kamar haka, motar na zuwa sai ta faka a jikin shi taga, kawai ana buɗewa sai dawakin nan sai su sauko kamar suna saukowa ta kan ƙasa, in kuma za a hau da su ne ma a yi haka. So wannan shine inda ake amfani da shi na inclined plane. To sai kuma akwai wani type of machine da muke kiran shi wheel and axle. Shi wheel and axle is another type of machine. Abin da ke faruwa muna samun gargaraye guda biyu ne, ɗaya yana da babban diameter with different diameters, sai a haɗe su tare, inda duk inda ɗaya juya ɗayan ma juya yake. Ɗaya yana da babban diameter, ɗaya yana da ƙaramin diameter. Shi effort ɗin za ka yi applying ɗin shi a jikin wheel ɗin da yake da babban diameter, shine driver ɗin. Shi kuma load ɗinka za a makala shi ne a jikin ƙaramin wheel wanda ke da mene ƙaramin diameter, shi kuma anan shine mene inda muke overcoming load ɗinmu. Dan zanen da muka yi kamar haka, kun ga nan wannan ai kamar wani abu ne da yake cycle, wannan wani abu ne da yake cycle, wannan ma cycle, amma kun ga wannan cycle din shi ya fi wannan. To wannan shine driver din, wannan kuma shine load. A nan ga load din mun nannada shi da jikin igiya a jikin wannan. Duk lokacin da ka ja wannan igiyan da wannan za su yi cycle a tare, za ku ga cewa in suka yi making cycle, shi load effort ɗinka dama a jikin babban rim ne, zai moving daidai da perimeter din shi wannan babban wheel din, which is 2 pi r, radius din shine capital R. Shi ma wannan zai moving daidai da yake mene perimeter din, circumference din wannan shine mene 2 pi r amma small r. 2 pi will cancel 2 pi, therefore the velocity ratio is always equal to capital R all over small r. Tunda capital R ta fi small r girma, ashe velocity ratio din is always greater than 1. So wannan shi ma yana sauka mana ka ji saukin jan wannan abun. A typically za mu iya kallon wannan zanen mu ce shine kamar wheel and axle din. Kun ga wannan i cycle ne, shi ma wannan abin din i cycle ne. A jikin shi ne muka nan da igiyar mu dauka kaman guga ce wannan daga cikin rijiya. Duk lokacin da kake jan wannan kana zagayawa da shi, ita ma wannan igiyar tana nan da a jikin nan tana fito da ruwa. So wannan shine driver din mu mai babban diameter, wannan kuma shine load din mu mai karamin diameter. So shi ma is a system of many mashin, yana sauƙa mana aiki. To sai kuma screw devices. Akwai kuma wasu machines da za ku ga suna da abin da ake ce ma 3D. 3D shine irin wannan abin da ke jikin noti, kaga yana zagayawa din nan, shi ake kira 3D. To duk wani device da ke da wannan ana kiran shi screw devices. Misali kaman jack din mota, in mota ta yi faci ana daga ta. Misali kaman vice wanda masu yankan karfe suke sa karfen su matse shi, dukansu ana kiran su screw devices. Inda za ku kalli car jack, za ku ga cewa lallai handle ne ake amfani da shi. Mu dauka cewa length din handle din is L, kana ta juya shi. Duk lokacin da kai complete cycle, za mu ce distance in da effort din ka yi shine 2 pi L, saboda mene cycle yake yi. Shi kuma motar naka zai daga ne kadai by one pitch. Abinda ake nufi da one pitch, idan da zaka samu noti daga zaren farko zuwa wani zare, shi ake kira pitch. Very small distance ne. To ashe za ku ga velocity ratio is much more than many 1, saboda distance moved by the effort is always far more than distance moved by the load, which is the pitch. To ga typical example na screw jack. Kun kalli wannan ga handle din nan, za mu sa shi a cikin nan. Wannan tsawon wannan abun ai shi muke ta zagayawa yana making cycle. So idan wannan length din shi shine L, sai mu ce to total distance moved in each cycle shine 2 pi L, length of this. Shi kuma distance din da motan zai daga shine daga tsakanin zare zuwa zare na jikin shi wannan notin da ke da screw din a jikin shi. So za ku ga cewa velocity ratio is always greater than 1. Ita ko wannan wheel spanner ai kawai ta zo rako ne a nan wajen, ba ta da wani aiki a nan. To abu na gaba shine da our corner za mu kalli wise sayings of the messenger of Allah.
ma'ana waɗansu hikimomi da wa'azozi daga shugaban halitta manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. abu na farko manzon Allah ya ce, the best among the mankind is he who brings benefits to the mankind. Khairun nasi man yanfa'un nas, ma'ana mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda ke amfanar da mutane. Nan an ce mutane ba lallai musulmi kaɗai ba, duk wani ɗan adam in kana amfanar da shi to kana cikin mafi alkhairin mutane. So let us work hard to bring benefit to the mankind for us to be the best among them. To mu iya inda zamu mu kawo amfani ga ɗan adam don mu zama fiyayyu a cikin yan ɗan adam nan. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, the best among the Muslims is he who sets the Muslims free from the evils of his tongue and his son. Ma'ana a cikin musulmi wanda ya fi alkhairi shi kuma shine wanda ya kubutar da musulmi daga sharrin harshen shi da kuma sharrin hannun shi. Baya zagin su shine sharrin harshe, ba kuma ya taba su ko ya dake su ko ya yanke su, sharrin hannu kenan. To idan haka shine mafi alkhairi, we must avoid causing any harm to Muslim, either by assaulting him with our hands or by insulting them with our tongues if we want to be the best among them. In dai kana so ka zama mafi alkhairi a cikin mutane, kada ka yi assaulting ɗinsu a cikin musulmi, kada ka yi assaulting ɗinsu, cutarwa da hannu shi ake ce ma assaulting. Kada kuma ka yi insulting ɗinsu, cutarwa da harshe shi ake kira insulting. In dai kana so ka zama mafi alkhairi a cikin mutane, shine khairul muslimin man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sai kuma hadisi na uku manzon Allah ya ce, whoever set a fellow human being free from the agony of this world, Allah will set him free from agony of the day of judgment. Ma'ana duk wanda ya yaye ma dan adam wata damuwa ta duniya, shi kuma Allah ya alƙawarin zai yaye mishi damuwa da ake haɗuwa da ita ta ranar alkiyama. Ma'ana man faraja an muslimin karban min kurubid duniya da faraja Allahu anhu karban min kurubil akhirah, ko kuma dai inda hadisin yace, inda ka yayi mu wani damuwa ta duniya, kai kuma Allah ce zai yayi maka ta ranar tashin kiyama. Therefore we must work to bring salvation to mankind for all to prosper on the day of judgment. Ashe dole mu zo mu ceci mutane a cikin halin da suke ciki a duniya, inda muna so mu samu barrabo a ranar sakamako. Allah ka sa mu dace mu yi amfani da wayannan hadisai. Yan uwa nan muka zo ƙarshen wannan karatu namu. Masu neman ƙarin bayani ga nambobin wayan mu, ga email addresses din mu. An gode mu kowa da ya ɗauki lokaci ya kalli wannan koyarwa. Muna buƙatar addu'o'i a gare ku. Allah ka yaye mana damuwa duniya da lahira. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.